to la mahalata za su yi ta wauta irin wannan wannan wautan da bahaushe kan ce da babu wawa gara da wawa. Irin wannan wautan shi ke sa ainihin al'amari ya haɓaka, saboda haka labudda za a sami wawa irin su wamako, labudda za a sami wawa ko da lokaci. to labudda ko mai kake tsammani daga wawa? Wauta. Shi ba san ba hankali zai sa ba, yana ganin shi zai sa karfin tsiya ne ya kawa. To saboda haka mun san cewa za su yi kisan kai, labudda za su yi kisan kai. Sai dai mun san wani abu guda, wasu za su kashe ba kowa da kowa ba. su ba su tunanin haka nan, su suka tunanin kila in suka a tsukakken kwakwalonsu da wautansu ba za su tunaninsu bai taba zuwa akan cewa to za ka iya kashe kowa da kowa. Idan amsa ya zama a to kar ka fara, kisa ba zai maka ba. Kisa zai maka ne in za ka iya kashe kowa da kowa. Na wata magana da nake ranar shahada nake cewa kai ko ma za ka iya kashe kowa da kowa, sai kuma ka je zuciyan kowa wanda baka kashe ba, ka ciro zuciyan ka wanke tunaninmu, yes an manta da shi. Ta yadda za ka ce ka suna wa'insu da aka kashe suwa ne a yan kashe asibiti an mashi allura ya manta. A ce wa'in na mutane da ake musu ko shi mene shi ya manta, gwamnati ta yi mashi allura ya manta. To sai in da ka iya yin wannan, saboda in zai yi ka kashe kowa da kowa sai kuma ka mantar da mutane kuma baka da iko akan wani. Saboda ka tun farko wauta ne ka shiga ma'arka din da ba za ka iya yin nasara ba, amma mun san wawa zai shiga la mahalata, kuma shaidan zai sawwala masa cewa zai yi nasara ne, sai dai kullum zai dunga ganin yana hasara ne. To mu na mu a wannan lokacin shine mu shiri domin kyautata ma waɗanda su za su yi shahada ɗin, ko da ke mun san kaɗan ne daga cikinmu, lazim haka nan ne, lazim mun san cewa ba zai yiwu ko da hukuma ta yi wajaha da mutanen ta buɗe wuta. A tarihi, karanta tarihi ka gani a ina ne wata al'umma ta iya fuskantar mutane ta kawar da miliyoyi. Ko yakin basasan Najeriya da aka yi, aka ɗauki shekara da shekaru ana yi, istimin su sun cewa kamar mutum miliyan guda aka kashe a ƙasar da take da mutum kamar miliyan 70 a wancan lokaci. Ba su kai ma 70 ba, don a census ɗin 73 ne aka ce miliyan 70. Kaga an gama yaƙi kuwa a 69 ƙarshen sa ne aka ayyana Januwari 15 1970. To an kusa miliyan 70 a lokacin. To amma miliyan 1 aka ce tsakanin soja da farar hula. To ballantana a ce ainihin kana muwajaha da mutane ne ka ce ka kawar da miliyoyi, ballantana kuma a ce kana muwajaha da ra'ayi ne a ce ka sa bindiga ya kawar da shi, don da bindiga bai kawar da ra'ayi. Saboda haka mun san cewa ko da duk haukan da za a yi da zubar da babbarin wutan da za a yi da kashe-kashen da za a yi, wasu ne za a kashe, wasu kuma kaɗan. Bilhassil ko 1% ba za a kashe.